اسكت الصبر الكلمة كثير ما ينفع magana da yawa ba ta da amfani gaskiya ne aiwa to ai ranka ya dade abin da yasa ka ji na cika yawan magana sanda aka haife ni ne ba ai mun gashin baki ba askut ya barawo askut ya barawo kai shiru taba ya barawo كيفك يا براو إذا ساء فعل المرء قل كلامه أيوة بس يعني هذا البراو كبيرة يبقى يحب البقعة كبيرة زي الحالة البقعة أيوة يبقى فلوس هذا شيء كريم نعم هذا شيء كريم wannan wai abu ne ya akhi yawa na taqarrab kadammatsu kazumi na gida yawa alhamdulillah yi aini dama anan din ma dai ni mutum ne na mutane ni ba na ganin mutane a banza ni mutum ne mai san al'umma masha Allah na'am ya barawo na la ainihin zamana anan na satibin nan na fuskanci ainihin yaransu Allahu akbar ya shaidi cikin iko Allah gaskiya ne na'am hada ma turid hada Allah yazana ita nake da bukata insha Allah Allah yarbata al-urgunguma wannan ita ce za mu baka domin wannan da kake gani ba ƙaramin ainihin al'amari ne babba ba girmanka da muka gani da damuwarka da ainihin yadda ka nuna ainihin damuwa shi yasa muka ga kai ɗan uwa ne mu ma ƴan uwa ne za mu sallada ka dan mu za ta yi mana sauƙin samu wannan ka gaya masa ita muka yi amfani da ita fil bahar na'am ka gani wannan laya ita ce ɓirgunguma na'am lokacin da muka rasa kuɗi a bakin bahar a Sudan ita muka matsa mu hudu muka fado cikin markaba cikin ruwa muka gama ba mu ba da kokobo ba alhamdulillah to yanzu ranka ya dade kana ganin in har na rike ta na matsa za a daina gani na wannan sharadin da mabarkaji inda da hashara akwai gidan zu a garin nan muna da gidan zu amma a binni ba darul haiwan to ka je gidan zu ko hukumar gidan zu ta yadda ko bata yadda ba ka shiga ka fada darul asad gidan zaki daidai lokacin da ba ba shi abinci ba sai ya taho ya buɗe ainihin wato kumbarsa ka tare shi ya taho ka tare shi ka matsa za ka bace ba zai gane ba to da ma ni ba ta shine alamun gwada na'am inda za ka gwada kenan ka tabbatar ta aiki to saboda haka wannan ita ce za mu baka amma ba za ta yi aiki ba sai ka kawo wasu sharaɗai an tsoma ta a ciki to don ta yi shine za taimaka. Ni fa ko me kuka ce in yi in dai zan samu kuɗi ni ba wani abu bane ni. Da talauci gara abun kunya. Alwahid al'awwal za ka binne jaki da ramsa. Alhimar jaki. Yoni ko mutum kuka ce in binne in dai zan yi arziki me a ciki. Na biyu za ka samu kan mahaukaciya. Haƙun zan yi insha Allah. Na uku za ka samu ainihin ruwan wanka na gawa. Alma'i gawa. Ya gasulil gawa ruwa alma'u al-gasulil magawa ruwan wankin gawa na mamaci an gama insha Allah za a yi mutuwa ba ka da matsala da shi za mu hada sinadarinta kai taima ainihin kamar shekara 25 haka ne 25 ainihin kuka yi min haka kun taimake ni muna son ba bai yawa ba abinda zaka samu da layin nan yana da yawa ka kawo mana koda miliyan 1 miliyan to ai ranka ya dade duk garin nan dai a dangwali yawu a kirga miliyan duk garin nan ba wanda ya taba yi ka rasa laya baka da kadara sai dai akwai gona ta gado ta mahaifinmu da ya bari kana da kuɗi kaga na kar ka bari yadda ubanka ya mutu ya bar maka gona har ya mutu ina noma kai ma ka mutu kana noma ya bar maka sai da gonar ka samu kuɗi yaro yauwa to ranka ya dade mahaifina da ya mutu ya bar gonar wasu ma ba abin da aka bar musu fa kuma wasu ranka ya dade ma iyayen ma ba su taso sun gansu ba ma barantana su san ina iyayen a garin ku wasu ma ba iyayen kwarai la haula wala quwwata mu sudanin ba ma haka ranka ya dade shikenan ranka ya dade zan je wannan abin da kuka ga a bashi Allah ya sa a fasa kuka a za a fasa tunda kai da zaka yi gidan Allah ya sa a fasa kuka